Za ki bani sha? Ta yaya kai za ka tambaye ni abin sha, kai ba Yahude, kuma ni Samariya ce? Yahudawa ba su da abin yi da Samariyawa. In kin san kyautan Allah da wanda ya sace ki ruwan sha, kuma in kin sace shi zai baki ruwan rai. Ya Sayyid, baka da guga, rijiya na da zurfi. Aina zan sa ruwa. Duk wanda sun sha ruwan nan za su yi kishiya. Amma duk wanda za su sha ruwan da zan ba su, ba za su ji kirshewa kuma ba. Ruwan rai da zan ba su zai juya rijiyar rayuwa, rai madawami. Ka bani wannan ruwan, sai in bar zuwa iba. Duk wannan hanyar ibar ruwa a kowace rana a rayuwata. Ki je ki dawo da mijinki. Bani da miji. Da gaskiya ne in kin ce baki da miji, amma kin samu mazaje 5, kuma wanda kina zama da shi yanzu ba mijinki ba ne. Kai ne. Kai ne annabi. Ubanninmu sun yi bauta a wannan dutsen, amma ka koyar da cewa Urushalima shine wurin da dole zamu na yin bauta. Lokacin yana zuwa. A'a, shi ne nan. A lokacin da masu bauta da gaskiya za a yi sujada a ruhun gaskiya. Uban yana neman bauta kamar waɗannan. Allah ruhu ne, kuma wanda sun yi yabon shi, a yi yabon shi a cikin ruhu da gaskiya. Mun kawo abinci da yawa daga Samariya. To malam, bari mu ci abinci. Ba ku sai komai game da abincin da zan ci ba. Mutane da yawa daga cikin garin Samariya sun gaskata da shi. Ya zauna tare da su kwana 2, suka ce wa matar, yanzu mun yi imani, ba saboda ka ce ba, gama mun ji da kanmu kuma mun san ko shi waye ne. Shi ne mai ceton duniya.